إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد أن أنا نتكلم wannan kafa ahli riyadus salihin ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu da fatan kowa ya wuni lafiya. To ci gaba da kama bayani da muke a game da yanda waɗannan turawa na mulkin mallaka suka sayo kasashen mu gaba da wannan dambarwa ta yunkurin juyin mulki na Benin da wannan jirgi da aka kama a gashi da suna Burkina Faso da duka dai irin ababen da kuke gani yanda horon shi duka irin abubuwa da take na ta nemi ta ka hargitsi a cikin kasashen mu. To yanzu wannan bidiyo da na tura muku kuna gani wannan sai un officier français. Donc officier de l'armée française ne, donc sai ya huto kuna gani yayi wani jawabi wanda kullum muke jan hankalin mutanen. Su turawan wa'annan su gani suke ba wata alaka da za ta hada su da su da bakake bayan alaka ta mamallaki da wanda ake malka. Bawa da mai gida. Ba kamar sauran kasashe bane kamar yanzu Rasha da China da Iran waɗanda muke tafiya da su. To su hal yanzu gani suke mu mu isa ba. Horon shi gani take har yanzu waɗannan kasashe da ta ma mulkin mallaka ba wata ƙasa da ta isa a yau ta ce mata kuffan. Tunda su suka rene su gani suke ko a gobe suna iya su dawo. To wannan shine abin da sojin wannan yake faɗi yace dole ne sai da hanyar da za su ga su dawo Afirikan nan ba yanda za a yi ce dole sai sun dawo. Tunda yanzu yace shine ai daman competition ne suke. Kun ji abin da yace competition ne suke. Yace on est en compétition. Ils sont en compétition avec donc les blocs sud shine les Russes, la Chine et donc l'Iran. Kenan shine yace dole ne kenan su sai sun bi hanyar da suka gani waɗannan kasashe na yace les États du Sahel la ce sai sun ga sun tarwatsa su. To wanda kaji makiyinka ne iya hudi maka wannan abin shi da gaske yake. In kaga mutum iya hudin abu il faut les prendre au sérieux. Kalka ce a kai kawai ai banza da su. Yanzu mun sha duka shekara biyu ne mu muka yi a cikin wannan abin na tahiyar wannan na gashi refondation kin nan ko revolution. Shekara biyu wani abu ne a game da revolution. Iran har yanzu a cikin revolution suke. Plus de 40 ans har yanzu a cikin revolution suke. Har yanzu abubuwan su na aqida su da yanda suke tahiyar da mulkin su da mutane wanda suke cikin mulkin. Shi yasa wannan tahiyar da ake duka wannan ma abin da gashi da suna wannan da aka yi conseil consultatif na refondation to duka yanzu a cikin nazare ne za a yi ta yanda za a yi a gani an yi gimshikai wanda za su tsaye da wannan revolution kin. Dole ne il faut qu'on crée des guides de cette révolution sai an samu da guide de structure wanda za su rika koya ma mutane ake revolution. Kun gane parce que Iran kun ga duka da suka yi wannan revolution kin safari da zane me duka sai da suka yi organisation suka gyaggyara ababe ga sojoji na revolution ga majalisa ta wannan ga ta dattawa na revolution ga na kaza na revolution malumai na revolution kaza na revolution komi ne lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo sai da aka sake komi Iran lokacin da aka kori Muhammad Reza Pahlavi wanda lokacin nan shine shugaban kasar Iran kuma shi koran karnan abin ne Amurka ne da Ingila yake alaka daga baya ya rabu da Ingila ya koma tare da Amurka to shi ya gaji uban shi ne da kamar sarauta ce ake yi shine ake ce ma sha in an ce le sha diran kamar ka ce wani najashi ne ko ka ce wani fir'auna duka kambe ne na sarauta fir'auna an ce fir'auna ai kamar fir'auna kamar sarauta ce ta Misira
shine fir'auna. To amma mu yanzu daga an ce fir'auna wanda suka yi da annabi Musa muke gani, fir'aunoni da dama ne farawan. To kamar hakan gani an ce najashi sarauta ce ta gata da suna Habasha, Ethiopia. To kamar haka ne ma ko a nan Afirka a ce sarki, ko a ce waziri, ko a ce yan su da su ne gashi nan dai. Wannan example ne, misali ne nake baku. So da suka zo revolution kin nan suka tafi da wannan masarautar ta sha, yanzu da aka zo sai da aka girka gimshikai na revolution, aka koya ma mutane, aka faɗakar da mutane, aka ci gaba da wannan gimshiki na revolution ga yadda ake tafi revolution. To dole ne il faut encadrer une revolution a san ina ne aka sa gaba, a san menene gimshikan ita revolution kin, a yi kundin tsari na revolution. Kenan mu yanzu ko stade embryonnaire ma yanzu dai a ɗauka dai a stade embryonnaire miki mu Niger, tunda har yanzu ba a yi manyan gimshikai ba na revolution wanda mutane za su san ga cikin abin da suke a cikin revolution. Akwai dokoki na revolution wanda in mutum ya yi abubuwa ga hukunci da zai haushi a na revolution, hukuncin kisa da wani mi kamar trahison, ka yi trahirkin kasar ka ko ka haɗa kai kai kaza, duk wannan sai an kawo su a cikin kundin tsari na revolution. Kuna ganewa? To yanzu wannan kun ji abin da shi wannan l'officier français la abin da ya faɗi, yace ils sont en compétition avec les Russes, et donc kenan dole ne yanzu ko da ƴan Ukraine ne ko da Laraba ko da suwaye sai sun haɗa kai sun zo sun ka hargitsi a Sahel. Yanzu kun ji ita wannan journalist kin don abin ne magana da take, tace to yanzu tace dole sai sun sake salo na yaƙi tunda yanzu sai in guerre informationnel, tace yanzu ana nan yanzu surtout dans les pays de l'AES la ana cin su a bisa kan guerre informationnel, saboda tace sai dans les langues locales yawanci mutane suke fashin baki kamar irin wanda muke yi, iya musu banna da yawa saboda mutanen mu Hausa suke ji babu ruwansu. Yanzu inda da Faransai ne ake yi da ba za mu ci wannan yakin ba hakan ga sosai, paske jiya an musu wankin kwakwale a game da harshen Faranshi da sauransu. To yanzu harshen Faranshi ma muna so mu tai da shi. Kun gani kenan yau in muka tafi da harshen Faranshi ma shikenan wani abu na power na Faranshi ya kare sai fini. Paske deja da mun dan muna amfani da harshen su ne kenan suke samu intellectual la suna amfani da su ka. To yanzu in a harshen Faranshi ma ka tai da shi, duk wannan nosuwa design intellectual la sun kare wani tasiri ko abu sakan komi. Duk da yake kamar na ce muku Niger yanzu on a même pas des intellectuels là qui sortent sur la toile, wanda suke hayowa sama wani yanar gizo ko su hayo bisa kan abin ne su zo su rika fadakarwa, babu yare. Ka ga mu wani doctor ko wani professor na Niger da ka ganshi wani iya bada wani conference ko ya hawo wani yanar gizo ko ni Facebook ko TikTok ya zo ya ka in analyse geopolitique geostrategique ya fa o Niger. In ka dauka Mali kana dan samu, Burkina kana dan samu, amma a Niger sai zero, babu. Ka bar su kawai da hayaniyar su a saman Facebook, a yi rubuce-rubuce wane ne kawai a yi wani dogon shahi, a shiga WhatsApp a rika wani shirme na wani abin ne an tanke intellectual, an tanke waye kaza kaza. Shi karan abin da kawai intellectual kin Niger ya sani. To yanzu wannan guerre informationnel horon shi da kanta yanzu kun ji wannan journalist kin tace abin da yake ba su wahala, tace sai a langue local ake fashin baki yanzu. Ana gwada musu ke France ga muguntar da France ta ma Niger, kamar yadda kuma shugaban kasa in ya huto. Me yasa yanzu Chani yau jiya suke son shi a Niger? Saboda Hausa yake yi kamar Tanja. Ku gane kenan harshen mu duk wanda yake yi abu da harshen shi ya yi impacting population. Amma ka zo kai ta wancan yan siyasa da suke zuwa su zo an Faransai, wani sai an rubuta mishi ma ya zo karanta wani discours kin shi da wani wane ne kaza kaza, bai impacting population kin mu. Me a yau da yake da Hausa ne General Darmi Abdulrahman Tani yake yi ko da zabarmanci, me yasa da yake duk tare da aka yi da fifi, me yasa ake son Tanja? Tanja ai duk sakon shi da yake yi da Hausa yake yi, babu ruwan shi da zo muku wani dogon wani turanci ko wani kaza kaza. No, abin da ya san ƴan kasar shi suka sani. To wannan shi ita ce shine wannan journalist française kin tace yanzu abin da yake ba su wahala, tace c'est les journalistes donc qui font des journalistes donc à langue locale, tace su suke ba su wahala, su suka sa yanzu aka tsani horon shi. Donc voilà, kuma su yanzu bu san bayan da za su yi langue locale kin za su koma saya ne za su yi, wanda za su saya da Hausa su zo su rika musu ko su saya da zabarmanci a zo a rika musu. Tace dai altuka yanzu abin da yake ba su wahala, abin da suka sani analysis da ake yanzu sai a langue local, waɗannan le langue local la su ne yanzu suka sa mutane suka yi evaluate, suka gane abin da ake ciki, yanzu suka tashi suke kama ma waɗannan gwamnatoci na Sahel. Abin da ta faɗi kenan ita wannan nasarar. Kenan kun gani kenan wannan abin da ake fafutukar da ake gwagwarmayar da ake yi da harshen Hausa shi ne ke ba nasaru wahala. Yanzu in ka ɗauka matasan mu jiya a saman TikTok, Allah saka musu da alkhairi, 'yan Libya suna ƙoƙari, sun yi intellectual kin Niger da yawa. Tunda intellectual kin Niger ba su da wani amfani, kawai ka farsa kamar da su da kuti. Su yayin siyasa sun sani an ce siyasa ne, donc ils vont venir faire des discours en français, parler beau français, après an tashi a ce a celui qui est le ministre, celui qui est ceci c'est là. Su za ɗauka a ba duk wani matsayi, za a ce a su ne 'yan takarda, su ne masu ilimi, su ne 'yan boko. To su suka mai da kasar baya. Shekara 60 duk su ne suke ci gaba da abin ne ya mulki a Niger, kuma
duk wannan bokon da suka karanta da Faranshi da wani waye ba abin da ya kama Niger na sauyi, inci guda Niger bata ci gaba ba, babu sauyi ko guda. Paske menene abinda turawan suka rubuta musu a takarda shine suke cewa bari su zo su yi applique. Yau me yasa suke yaka sojoji suna cewa sai an maido musu demokrasi? Paske abinda aka koya musu alakol ne, babu wani yan system na gashi da suna da governance wanda yake demokrasi. Kenan dole ne sai an dawo demokrasi, c'est le meilleur système pour eux parce que c'est ce qu'ils ont appris à l'école. Abinda suka koya ne a l'école, abinda muka koya ne a l'école. Donc kenan gani yau kai dan boko zaka yi le meilleur système c'est le système démocratique. Or que système kin nan abinda ake cewa démocratie, les gens ils confondent la démocratie et les élections. Yanzu abinda ake a Niger shine démocratie. Yan kasa su suke son cani. Yan kasa yanzu kamar su ne suka ce sun amanna 100% kuma yanzu duk abinda shugaban kasa zai yi da abinda yan CNSP za su yi sai sun huddo tsari. Gashi ne yanzu da aka wannan conseil consultatif na refondation kin duk dan aga abinda yan kasa suke so. Kenan duk wanda ake tura a cikin wannan majalisi za ku je ne koken yan kasa ne za ku shi ga abinda hoke damun karkarar wannan tawa garin wannan nawa ba kamar irin wancan deputy kin ba wanda muka yi a baya, wanda za a zo a zabe ka deputy, in ka zo sai shekara 5 za a yi zabe ka dawo, babu ruwanka da constituency kinka waɗanda suka zabe ka. To a yau waye kai miki duka muna waye ma in kasa kai su san hakkin su a game da gwamnati ita kuma ta san voila ita ma responsibility kinta a bisa kan yan kasar ta, yan kasa kuma hallo ga durwakin su ga devoir kin su. To haka ne muke kwatanta ma yanda za a tsara dan kasa, kuma dan kasa na revolution an ce revolution kasalka in baka tashi ba kasar za ta watsi, za ka rasa kasa. Wannan yaƙi ne na ƙasa, ba yaƙi bane na gwamnati kaɗai, ba yaƙi bane na shugaban ƙasa, na kowa ne wannan yaƙi a cikin revolution kin nan. Shi yasa da yawa suka shigo ciki waɗanda a can babu ruwansu da harkar siyasa. Kamar ni a can baya na gaya muku na san 'yan siyasa manyan gingiman na Nijar na zamana da su kuma na san su, kuma diya sun san wannan muryar tawa. Amma kaga ban taɓa ba shiga in ba da kaina in yi am kamar yanzu wannan juyin mulki da aka yi na shigo nake ba da gudunmuwata a game da tahiyar wannan ƙasa. To wannan shine ababen da muke so ku gane. Wannan gyar informational kin ita ce take na yanzu gaba horon shi wahala, surtu da yake suka ce a lang local ake yi yanzu. Yawanci a Niger ba su da wanda suke wani abu na an faransai sai Facebook bai impact ke yan Niger. Facebook duk wannan rubuce da kuke yan Niger bai sha musu ba kai. Duk wannan abu da kuke rubuta a WhatsApp in dai écrit ne za ka yi, ça va pas impacter donc nos populations. Il faut sortir parler. A lokacin za ka yi eko mutane su sani, amma dan ka zo ka rubuta wani shahin ka mutane wani za su samu dama su karanta wannan dogon shahin naka da kai. To kuma in kasan mu 80% ba su iya faransai ba. To shi yasa nace dacen da muka yi a Niger, sa'ad da muka yi a Niger da Niger wannan harshen turanci bai yi tasiri ba, faransai ba ta yi tasiri ba dan nomizon in ba da suka yi lakwal ba. Me in ka dauka kasashen gwara faransai ko a gida ko wanda bai ta yi lakwal ya iya faransai, za ka zo kai faransai da a kasuwa a ina ne. Amma yanzu a kasashen mu in ba dan boko ba ko wani mi no mutane a gidajensu ba a faransai. Don voilà, ai shine ai daga baya ma har aka so daga baya a tilasa mu a lokacin nan alakwal ma a ce dole symbol in kawai da faransai zaka yi. To mu alakwal ma da yawa da aka tashi ma kawai Hausa ake yi, mutane kawai Hausa suke, kawai an shiga kalasi ne za a yi faransai kin. Ya aka yi introduce kin wannan system kin a na symbol, sai a ce to gashi nan in ka saki kai Hausa to shikenan za a yi punir kinka. To wannan kun ga duka sai tele system na Bank Mondial da sauransu da na France da wani dan a sa kawai mu zama bayu harshen mu tahi da shi, in ya so ya kasance sun bautar da mu da kyau. To yanzu kun ji ita wannan malama abin da ta faɗi, wannan journalist kin française kin nan kun ji abin da ta ce, abin da ke ba su wahala a cikin wannan guerre informationnel kin sai ke dan les états du Sahel. Yawanci duka les journalistes yanzu sun saki ba sa yi da faransai, kawai da langue local suke yi, kuma yanzu sun waye ma 'yan ƙasa kai, 'yan ƙasar sun gane ina aka dosa. Shine yake ba su wahala to ya za su yi. Ta ce kamar yanzu samu wanda za su rika nuna su ce a gashi faransh ta yi guduron, gashi France ita ta yi finance kin artist kinku, gashi France ita ta muku stade, gashi France ita ta muku wane ne wa'annan association kin France take finance kin su, yanzu babu ONG a rihi, ya za su yi. Wannan shine matsalar da take hodi, babu ONG a rihi. ONG yanzu daga lokacin nan menene shi wancan shugabannin kasa na demokrasi suke cewa ba yaban France ba suke yi, ba yaban France ba suke. Ba haka ba Bazoum yace France ita ta muku daban wannan tronsankin ko ina ne daga Dosa zuwa ina ne, tace kiya fese guduralla. Bazoum yace c'est la France, yace qui paye vos salaires, yace c'est la France. Ko ba haka ba yace ku da salar kin kuma ba ku iya biya Niger, France take biya muku, kuma a yanzu za ku je ku ce wai za ku je ku yi tahiya ban da Faranshi. Yace ai ba zai yi ba ku yi tahiya ban da Faranshi. Yace kuma Iranian kin mu da Faranshi take sai yace dan tausayin mu ne suke ji. To kun ga irin lejar de president wanda France take so tubus.
to haka take so in dai ka zama haka to ce le meilleur président shi yasa suka ce Bazoum suka ce pour eux c'est le meilleur président du Niger, il est démocratiquement élu kuma sun san il n'est pas démocratiquement élu, on est démocratiquement élu, ils savent très bien plus que tout un chacun que Bazoum n'a pas été élu démocratiquement. France ta kowa sani. To kun ga yanda ake yawo da hankalin mutane, yanda ake yawo da hankalin mutane. To Bazoum ya zo iya elo cikin France, duk journalist français in suka tsaya gaban journalist français har karkarwa suke yi, har karkarwa irin shugabannin mu suke dukan su wayannan wanda suka huce yan demokradiyya dukan su in suka zama kudi ba ga interview kin gaban nasara daga sun ga nasara sun fara karkarwa rap iya musu question page sai su hada. To Allah ka samu dace. Donc voilà, guerre informationnelle a yanzu France muna bata kashi saboda menene a langue local muke yi, kuma langue local kine tous nos intellectuels ma da saura duka su ma duk in kana da wani dan sanin ka kamar yanzu a ce kana da un savoir en histoire ou bien en géopolitique, en géostratégie, les gens ils font ça en Hausa. Kenan sai ka fayyace ma mutane da Hausa ga abin da waki ga anjokin da muke ciki ga kaza wanda yake kauye ma iyaji. Yanzu wannan fashin bakin da nake duk inda yake kauye a Niger ya kai cikin Clay ESB waɗannan mutane za su sa sai a je a tara ƴan kauyen a sa su saurara da kyau su ji ga yanda kasar su take ciki, ga shi wannan shine ake cewa geopolitik, wannan shine geostrategy. To in ka zo kai an faransai waye zai shaurare ka? Mutane nawa za ka yi impacte? Mutane nawa za su san aibi na kwarai shi? Nawa za su sani? Tele mutane ba kallon ta ba suke yanzu. Deja il non pas le temps na su kalli tele wani dogon deba da za a yi. Mutane ba su da tan. Yanzu mutane abin da suke kallo suke shurare shine wani YouTube, wani TikTok dan abu kamar yanzu in ko da Africa mu farka in ya kai inar Tarant Habibu sai ya ciccira shi sai ya maida shi 7 minutes 8 minutes eso après il peut partager ça dans le groupe. To haka ne kuma yanzu akwai ƴan gwagwarmaya diya a cikin wannan group kin wanda da yawa suna taimaka mini kamar yadda na ga muku ga wannan Alhaji Mansur na Saudi Arabia, ga su wannan Mamman Bashir Haru Jibo, ga sunan su Abdul Nasir Saidu, ga sunan dai ƴan gwagwarmaya da dama a cikin group kin. To kuma waɗannan kun gani suna kokari kuma su ma suna hutuwa suna muhawara iri-iri ko a can Nijar kin kamar Abdul Nasir kuna ganin shi iya hutuwa Kanal Turwa, iya hutuwa ina muhawara wadata ina ne duka ana gayyata su suna zuwa dukan su ga sunan kamar yanda abin da su Nuhu Arzika suke yi. Nuhu Arzika yanzu ba ya cikin conseil consultative kin ba ya hana shi zo ya gwagwarmel. To amma kakka sa akan ka da wani an baka wani position na minister wani waye ba za ka ci gaba da gwagwarmel ka. Ça n'a pas de sens. Nan ga a États-Unis muke les sénateurs les représentatifs na house même les présidents iya zuwa yayi campagne iya hutuwa tele ya zo ya fashin baki yayi bayani, amma mu Africa babu haka. Yanzu in ka dauka yanzu a Niger wane ne zai ci gaba kullun ya rika ka shugaban kasa ne shi kadai ne lokaci zuwa lokaci zai huto duka ya gaisi situation kin pays ya ka analyse géopolitique géostratégique, tous les ministres doivent faire pareil. Duka minister kinka da kake in na justice ne ka zo ko da ɗaya ne somuwa farmuwa ko da ɗaya ne farmuwa ka zo ka fayyace abubuwa na doka na kaza, in kai an ce na communication ne ka zo harka communication ya ake a janyo hankalin kasa da Hausan da zabarmanci da kaza duka haka ake. In kai na menene duk abin da aka baka yanzu revolution miki ba ministrori bane irin na demokrasi wanda kawai a zamana ne ake kawai shikenan ya ce a wani conseil de ministre aka kare kuma daga baya sai a zo a zamana in so kawai a cikin biro shikenan babu komai babu ka zo sur le plateau ka zo kai edify kin people kin ka ga abin da ake cikin revolution muke ciki yanzu. Duk wanda yake a cikin tahiyar ta gwamnati duka dole ne kowa sai ya tashi gwagwarmayar wannan sai kayi iya gurgudanka ba kwanci ba za a yi, kowa sai ya tashi ya yi gwagwarmayar nan kelke swala position ke ci okip kenan sai ka tashi wannan gwagwarmayar nan duka ne za mu yi ta a lokacin za mu ci nasara. To Allah ka samu dace. To dan uwa merci donc pour le partage. Me abin da yake hodi ai ba yau ba nake ga muku nake ce muku yakin Rasha da Ukraine ne ake so a maido Africa, amma maido shi yanzu amma maido shi. Cette guerre russo-ukrainienne est déjà en Afrique. Vous vous souvenez donc avec l'attaque de Tinzawatan, non? Hein? De lokacin da aka attaque na Tinzawatan mine ne? Ai c'est les Ukrainiens su suka taimaka ma 'yan ta'adda da su da 'yan ta'adda ne suka attaque kin don ka su 'yan fama kin da 'yan a lokacin ina gani waɗannan kin soldakin na Rasha kwa. To don ka ku tuna ku gani can tun lokacin nan ai Ukraine ta fara shiga tare da terrorist suna yaƙi attack kintin zawatan kuna tuni. To kuma yanzu Ukraine tana da ambassad hannawa a nan duka a kewaye da IS, suna da ambassad a Mauritania, suna da ambassad a Senegal, suna da ambassad a Cote d'Ivoire. An sarkilekin mu ne suke suna nan ga an sarkilekin les états de l'AES ne. Me yasa kullum muke ihu muke cewa 'yan Afirka su tashi yaƙi ba mu fara shi ba? Na ce muku on n'a même pas commencé cette guerre là.
comme l'a dit donc le capitaine Ibrahim Traoré, donc qu'on se prépare à une guerre de très haute intensité. Et il a raison. Shi ya san menene yake gaban mu, ya sani. Kuma shugaban kasa General Darme Abdurrahman Tani wannan sortikin da duk inda ya tsaya sai ya ja hankalin mu cewa wani dogon yaƙi ne wanda ba yanzu ba zai kare. Dan haka mu darma maral mu. Kuma shi yasa mu ma da muke fashin baki, muke muku irin fashin baki na revolution. Maganar da muke ita kadai ta isa ta sa mutum ya shiga cikin taitayin shi. Saboda abu ne wanda ba wasa bane. Wallahi ba wasa bane. Su sun rantse ne sai sun dawo, mu mun rantse kuma ba za su dawo ba. C'est une guerre existentielle. C'est une guerre de décolonisation. L'Afrique n'a jamais été décolonisée. J'ai eu à le dire à maintes reprises. Na yi ta hodi muku. To dan mu tashi mu kama jikinmu. Wanda suke barci su tashi. Yanzu kun ga abin bayanan na gaya muku. Duk wannan yanzu abubuwan da ake, harin da ake, AAS ne ake kai ma hari. Kasashenmu ne ake kai ma hari. Wannan jirgi na Najeriya da aka kama a Burkina duka waɗansu maganganu ne, tunda a yanzu 'yan AIS suna bincike a game da jirgin nan. Tunda Najeriya yanzu horon shi ce. Na'urorin Najeriya ma yanzu gaba ɗayansu dukansu France ta sa abubuwanta na espionage saboda Tinubu yanzu horon shi ne. Zancen Najeriya ma yanzu babu ruwan shi da Najeriya Tinubu. To sai dai 'yan Najeriya wannan ya zama zancen su. In suna so su rike abinsu su yi duk abin da suke so da Tinubu, ya zama zancen su. Me mu dai fitinar su ta tsaya a can gurin su. Kuma amma fitinar ai tura su ne ake, ai nasaru ya aka yi. Lokacin ma da aka zo aka mu colonization menene? Ai an dauko da solda wannan gashi da suna African ne suka je suka ta ba African kashi. Su ne wanda ake cewa les tirailleurs sénégalais. Les tirailleurs sénégalais kin nan duka su ne aka babbaza a da magaran a ina. Su waye suka kalli Sile Cavalier. Akwai film da aka yi lokacin nan penetration colonial a nan da magaran. Tunda a lokacin nan ai Zandar ita ce kamar capital kin Niger. Kabin ai transfere kinta a 1926 a maida ta Niamey. Sile Cavalier in kun kalla turp kin Siyaji Dogo da marganiya Zalika Sule, Hajiya Zalika Sule Allah ji karanta. Da su wannan rakiya kasa su abin ne ita ma Allah ji karanta. Duka dai wannan turp ta Zandar. Sile Cavalier ba kun ga bayan da aka yi yanda suka ta ba mutane kashi hal a kasuwa a zo a yi kwace a yi kaza kuma a ɗauki matarka a gabanka a tafi aje a abin ne aje a nemi matarka a gabanka. Abin da aka mu ne penetration colonial, kuma su ma tirayar Senegal kinan sojoji ne na Afirka da dama amma na Senegal sun yi yawa. Me yasa a yau Senegal nace muku ku bar zancen Senegal da Cote d'Ivoire, wannan su yanzu deja wankin kwakwalen da horon shi ta musu, c'est le meilleur élève de la France en Afrique, Senegal da Cote d'Ivoire. Kun gani su wannan zai wahala su shiga linkin pan-africanist, zai wahala a kusa-kusan wannan. Duk wani discours da su wani sanko su wani faiz za su muku, nace muku waɗannan sai da rigolo. Ni zancen Senegal ma ku bar mini shi. Na riga na karance su, na zamana da Senegalais, na san da Senegalais, na zamana da su. Na san Senegalais, na san kwakwalwar Senegalais. Ha? Tau. Don ka wannan shine bala'in yanzu da yake fuskanto mu Afirka, da nace muku mu tashi daga barci. Wannan gyarkin Ukraine tuni an kawo ta Afrique mana. Tunda déjà Zelensky il est en train de perdre lamentablement là-bas. Et la France maintenant, donc elle est secouée par une crise économique. L'Europe aussi. Saboda mi? Daman saboda France mine ne ba ita ba take ba su uranium da wani mi. Yanzu babu uranium. Wannan uranium kin ba karamar haraka bace fa. Ba karamar haraka bace uranium, ba France kadai ba, hal Union Européenne iya impacté kin su. Kenan ils vont aider la France pour venir nous déstabiliser. Kenan dole sai mun tashi da kanmu. Wannan kwamba ne muka dauko ba karami ba, abinda da shugaban kasa ce mun mara aljannu ba ɗaya ba. Wannan magana ce yake muku, ku gani. Yaƙi ho wallahi ba a fara shi ba, ina gaya muku. Wallahi ba mu fara ba wannan yaƙi. Wannan revolution aka ce ko, to revolution dama mutane jiya za su mutu a cikin revolution. Ku ɗarma ɗamarar ku, maganar da nake muku. Wallahi mutanen nan suna kewaye da mu. Mu tashi ga addu'a. Wannan dan Benin da ya tashi yayin wannan magana da yayi daidai, yayi shi da harshen su na fon na Beninois wanda suke ganewa, yayi shi a Faransai. To haka ne yan Benin su suka yi barci, yanzu gashi nan an zo, yanzu gashi nan za a bata musu kasa, a maido musu duka force kin otan da saura a kawo kawai saboda ai sobe kin talon. Ƙarya ce. Il faut vous demander c'est à cause des talons ils vont faire ça? Non. Wannan hari ne suke kai ma kasashen IS gadan babu yanzu dan talon sun bar shi. Yanzu duka stratagem kin da ake dan ana kulla yanda za a yi aje a yi destabilize kin IAS ne. Wallahi sun mutallahi. Don mu tashi daga barci. L'heure est très grave, wallahi mu tashi daga barci.
mu tashi daga barci. Wannan jirgi da ya tafi duka sai yan naviyan espion don su je su yi espionage su gani su yi testaking abubuwan su na system kin su na satellite kin su ko in su abubuwa dai duka dai su gani inda gaske ne IS kin nan kaza kaza ko kuma su samu dai wa'ansu abubuwa. Yanzu dai ana nan dai ana bincike a gani menene kai shi, ba batan kai bane ai, babu wani error, babu wani batan kai ai. Kuma yanzu horon shi za ta zo ta sa ku kuce ku tirar Senegal haka suka yi, bakake ne suka yi ta kashe bakake fa. Kawai wani sari guda uku ne kawai zai dauki turupo na bakake sai ya samu bakake turupo guda kamar mutum 1000 kawai dan nasara kawai guda uku sai ga sun jagorance su. To da Allah wani irin mutane ne, dan me nasara ba zai ce ba mu dabbobi ne. Ku kalli Sile Cavalier wannan film kin, ku san da nasara ko gobe suna irin coloniser kin mu saboda kwakwalen yan Afrika kawai sai a hankali. Kenan si aujourd'hui les blancs ils disent que les noirs on est des sous-hommes qu'on doit donc vraiment on doit l'accepter. Parce que je ne peux pas concevoir cela. Mutanen da muka yi esclavage bakaki pendant 600 ans. À peu près 200 ans na colonisation. Kuma mun tahi lakwal kinsu kuma har yanzu zaka ga wanda suke defender kin nasaru wanda suka je suka yi lakwal ne. Dole ne muka ce wannan system kin daman dole ne educative sai an yi wannan kin shi kwa. Sai an hudda shi kwata-kwata duk wani abu na horon shi sai an cire mu shi daga tsari saboda mu samu in generation wanda za su zo le future Nigerian waɗanda vraiment su kasance sun kasance da revolutionnaire kuma anti-français da sauransu. Me amma yanzu wannan yan boko namu yan waye kaza duka irin generation kin generation post independence sai in generation raté sai in generation wanda duk yanda zaka yi da shaki sai ya ci ciyawa. To Allah kiyaye. Donc vraiment qu'on fasse très attention. Vraiment sinon l'air est très grave. Mutanen nan suna encercler mu. Wallahi mu tashi daga barci. Wallahi. Wannan yanzu za su yi dauki astuce da sunan aje a dakile juyin mulki a Benin kuma hallo duk su zo su yi infiltrate kin kasashen mu ko su zo in ta'adda su ƙara renforcer kin su da sauransu. To ƴan kasashen mu no president na san su ba yau ba dama ils sont alertés sun san abin da ke gaban su. Ƴan kasa mu ku muke jan hankalinku. Wallahi ku tashi ku kama ma shugabanninku. Duk wani abu da zai ka fitina na rabe-raben kai a cikin gida wallahi bai taso ba. Saboda wannan sai in gyar existential kamar yadda nake ga muku. Sai in gyar existential. Barawo ya rantse mai kaya ya rantse. To wane ne zai hwasa? Da kasar mu a ce ba za mu zama ba lafiya. To dole he mun zama lafiya kuma su waɗannan nasarun waɗannan in yakan mu za su yi onne fare. Sai dai a kashe tsohuwa saman daudawata. Dan haka wallahi lar itre grave na gaya muku a hirin Afirka mu farka satin wannan nayi ta fitowa ina jan hankali saboda ababan da muke gani ne suke tunkaro mu. Wallahi mu tashi barci ba namu bane. To Allah kama mu. Wannan abin da ya faɗi haka ne yan Benin su tashi da kansu. Ya za a yi in ba mutane wanda ba san ba ma menene ma ba san ciwon kansu ba ya za ku yarda wai wata ƙasa ta zo ta kawo muku hari da sunan wata zo ta kubutar da wani president. Shi kadai ne Beninois. Combien de Beninois ont été tués? Combien de soldats Beninois sont tombés? Da aka tahi aka tura ba sai da yawo bace c'est la France qui les a massacrés, c'est pas la CEDEAO. L'armée nigérienne c'est une armée incapable maintenant. Ba wani abu yanzu sojojin Nigeria za su iya ma sojojin Benin. C'est la France. Kuma babu wani zancen sojoji da aka kawo daga wani Côte d'Ivoire daga wani. C'est les mêmes soldats qui sont donc sur le territoire béninois. Ce sont eux qui ont fait cette opération là. Suni waɗanda suke fen jariki ne da wani mi an ce a kawo su daga Côte d'Ivoire wai daga Côte d'Ivoire suka zo ƙarya ce na Benin kin daini. Ce sont eux. Su waye za ku rena ma wayo. To amma tunda sai in gyara informationnel su abin da suke so narrative kin su za su bada mu kuma mu ga muku ga narrative kin ƙarya ce. Ces militaires là, l'armée française est déjà au Burkina. Mais pourquoi ils vont faire appel à des militaires qui sont de l'autre côté de la Côte d'Ivoire? Non. Wanda suka intervenir wanda da suke nan zamanin ne a cikin Benin. Wanda kullun shugaban kasa yake hodi yake cewa ga sunan yace deployment suka yi. Iya kilgawa tun lokacin da suka fara deployment kinsu ya kai sai le 10e suka yi. A lokacin da shugaban kasa ke magana a frontier kin gaya. Ha? Duka kuma hallo movement kinsu suna da shi, sun sani. Ana gaya muku ji kuke ba haka bane to yanzu mi kuka ce? Ina yanzu suke no detracteur la sur les réseaux sociaux wanda a duk lokacin da aka yi magana kuce faranshi ne Benin a bude frontier kinta an ki bude ba a bude ba frontier kin Benin to kun gani yanzu abin da ake gaya muku frontier kin Benin kinan da aka rihe ta shine alheri gare mu kuma a yanzu kun ga Benin kin da suke so su ya mutsa Benin kin in suka ya mutsa Benin kenan daga nan za su samu hanya su shigo mu me yasa aka rihe frontier kin Benin kin ai sun sani le deux Allah sun yi ta nema ta ga hanyar Benin inda a bude take da sun yi abin da suka yi na plan kin su Allah bai ba su sa'a ba to shine suka kai sun gaji
tun da frontier kin an ki bude ta, bari yanzu ko ma kakani mu samu wata dama mu shigo daga Benin kin mu shiga Burkina mu shiga Niger. Abin da ke faruwa ne, ku tashi da kanku, mu tashi da kanmu yan Niger, wallahi sun matallahi yakin nan na ga muku ba mu fara shi ba, kullun ina ƙara jaddada muku. Aka ce la répétition est pédagogique, aka ce in kun ne ji gangan jiki ya tsira. Un homme averti en vaut plusieurs. Ku tashi, cette guerre là on n'a même pas commencé. Kenan wallahi ku tashi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ci gaba da addu'a, mu sa kasashen mu addu'a, mu sa shugabannin mu addu'a, Allah ya kare su, Allah madaukakin sarki ya kumyata France da ita da abakanta waɗannan shugabanni annamimai azzalumai na Afirka. Allah ya walakanta su, Allah ya kaskanta su. ‘Yan Afirka mu tashi mu kama jikinmu. Wannan mutanen su mu ne abincinsu, mu kuma babu yanda za a yi mu tsaya mu kasance abincinsu. Yunwa ta kama su, sun rantse ta hanyar da za su yi horon shi ta rantse ne sai ta ga ta destabilize kinmu. Shi yasa kullum muke jan hankalinku, a ce France, a ce muku ga makiyar ku ce. Ba kun ji ba yanzu ita wancan journalistin da na sa muku, ta ce yanzu deja an sa sentiment anti-français a cikin kasashen IS, ta ce kuma duka fashin baki da ake yi sai dan lelang local, shi yasa yanzu ake cin su da yaki. Su ma ya za su yi? SK su ma ba za su nemi wanda suke analysis a lang local su taimaka ma horon shi, su rika nuna a gara a maido horon shi, gara ai kaza, kamar da suke da a cikin bargurbi na kasashen wanda suke a Facebook. To Facebook bai tasiri, su ma sun gane nasarin. Suka gane suka ce wannan yan Facebook da wani waye bisa tasiri, me waɗanda suke le journalist dan le langla su suke nan ga ji musu ciwo, parce que c'est une guerre communicationnelle. To wannan abin da muke yin wannan shine ke ba su wahala, tunda sun gane yanzu dai gashi nan da yawa sentiment anti-français ne dan le pays de l'AES. Mutane da yawa sun tsane su. To Allah ka sa mu dace, amma wallahi ku tashi. Yanda shugaban kasa ce mu shirya ma dogon yaki, haka Ibrahim Traore hodi tun da aka yi wannan abubuwa na ce muku, to fa wannan sai in gyar da decolonisation. Ba a taɓa ba samun incin kai kawai tabis, ba a yaƙi ba ko ba a yi gwagwarmaya ba. Dole ƙarshen ta a cikin tahiyar wannan sai wa'in su rasa ransu, in muna so ƙasar mu ta rike kimanta da darajarta. Ba wata ƙasa da kaga a duniya ta ci gaba ba ta yi yaƙi ba, sai da ta yi gwagwarmaya. Sai Iran kin wannan kun ga revolution, karantan fuli da karantan har yanzu a cikin revolution suke. Ku gane me ake ce ma revolution. Dole sai mun yi da girde revolution wanda za su nuna ma mutane ga inda ake revolution. To Allah ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah kare kasashen mu. Afwan, kun san in ina magana wata ran vraiment ya lefe de l'émotion, ka faɗi wata ƙasa sai ka yi error sai ka faɗi wannan. Da nace sojojin su nace ko suna Burkina, a'a suna Benin. Suna Benin. Don kenan sojojin su deja a maintes reprises president ya huto iya ga mu yace gashi nan duka localization kin su an gwada mu ga inda suke, suna wajen kusan airport kin Turu, suna Penjari, suna Gatara, suna park na Double Bay da sauransu, duka su ne nan suka tsaya suka yi repositioni. Da aka kore su me yasa suka dawo Benin kin? Parce que Benin vraiment c'est une position stratégique pour déstabiliser les états de l'AES. Shi yasa suka dawo. Kenan mun zo sai mun ƙara dawowa ne, mun zo bakin ƙofar gidanku. Kenan daga nan bakin ƙofar gidan naku za mu rika leƙe abin da ke faruwa, kuma za mu rika ganin hanyar da za mu yi mu cutar da ku. Abin da ke faruwa ne. Kenan mu tashi tsaye da kanmu, mu ci gaba da addu'a, kuma mu ci gaba da haɗin kai, mu ci gaba da kama ma shugabannin namu. Duk inda shugabannin nan suka ɗora mu, mu tsaya a nan mu ji abin da suke faɗi. Wannan su sun sai da rayuwarsu ne saboda mutumcin waɗannan ƙasashen namu, saboda mu samu incin kanmu na ainihi, ba wancan na takarda ba da aka bamu. To ya za a yi ƙasa wadda take cin incin kanta waɗansu sojoji su zo su mamaye ta, a turo waɗansu sojoji su zo su yi intervention a cikin ƙasa, babu wani mandakin oni, babu mandakin komai, kuma duka waɗannan gashi da suna communauté international tana kallo ta yi shuru abin da ke faruwa a Benin, kamar yadda suka yi shuru abin da ke faruwa a Sudan, saboda baƙaƙe ne a yi ta kashe ku, tunda ku ba ku san ciwon kanku ba, baƙaƙe ba ku san ciwon kanku ba, kenan a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku, babu ruwansu. To wannan yaƙi ba a fara shi ba, ina gaya muku. Wannan turawan nan sun rantse sai sun dawo sun sake recolonize kinmu. To mu kuma fa wani matakai ne muka ɗauka? Wani matakai muka ɗauka na ganin hakan ba za ta yiwu ba? To Allah ya sa mu dace, mu tashi da addu'a, mu tashi mu rungumi shugabanninmu, mu tashi duk wani abu da muka gani wanda zai cutar da mu, mu zo mu yi denonsikin shi. Su yanzu kun gani, sun gani dai suna nan, waɗannan ƙasashe na IS suna nan sun yi fardirkin su,
yanzu inda suka ga kasashen IS suna ci gaba, ana yunkurin a huddo kuɗi, ga bank da aka buɗe ta IAS, ga kaza sojoji na IAS, ga shi dai tahiya tana tahiya, to shine suke gani wannan gara duk yanda za a yi yanzu mu zo mu kawo musu matsala, duk yanda za a yi mu kawo musu matsala, duk hanyar da za su bi, to mu kuma fa tsaya za mu yi, dole ne mu tashi mu kama ma waɗannan shugabanni uku na waɗannan ƙasashe na IS, kuma mu tashi mu haɗa kanmu mu ci gaba da addu'a, wannan shi kaɗai ne zai ba mu nasara. To Allah samu dace.